ne fa gaskiya abokina aure zan kara gaba daya matata bata san menene gyara jikinta ba inda fa magana ake ta gyaran jiki ka nemi ummi dan zadi kainuwa da hen Allah abokina kan bala'i kaga wasu zafafan yan mata tan sun hadu jiki ya ji sabulu anya ba a ciki zan je in zabi mata aure ba eh gaskiya rashin gyara jiki ga mata masifa yake jefa mazaje kan mata gaskiya ummi dan zaidi ta hadu kan tana yi sosai assalamu alaikum yan mata a dangare ga zubi ga dire kallo daya mutun zai muku qur'ani ku kwame he masa zuciya babu haka ne kuma dofa fa ku ganku Chas chas abun kuwar kai bawan Allah surutun ka yayi yawa ba dole ne surutu bana ga kaya wai menene sirrin ne iye wallahi mata ta tamkar wanda kanjamau ya kama ta ba komai bane sirrin face ummi dan zaidu kai nuwa da shan Allah wadda ta kware wajen kawo kayan mata kala kala domin taimako da ceton mu shi yasa mu ma ba mu kasan aguiwa ba muke zuwa wajen ummi dan zaidu ummi dan zaidu kika ce kainuwa da han Allah to waya ina take ummi dan zaidu ta yi shura a fadin garin nan babu wanda bai san da ita ba ummi dan zaidu tana zaune a garin Lagos kuma duk inda kake so a kawo maka kaya za ta kawo wannan haka yake kawata hakika ita din kainuwa da shan Allah ce nan gani nan bari kan bala'in nan kai ya sa to ya zama min dole na tattara karma min matata na je can a hiryata hauka ake qur'ani abokina idan aka hirya matanka tsaf sai ta fi waɗannan kyau domin fa matanka ta hadu ka danna can ka rufe mana baki in dai da ummi ai ba ma jin kunya rabu da shi munafiki shi ma ai ya ga kalan sai dai yayi fulako eh kuma ba ka ne to yanzu ya za ai ko mai ga daga ciki ciki ne eh kanka ake ji abokina gobe zamu je gunna ta iye gaskiya abokina ba kai ba ina ganin wannan kyawawan yan matan ka zo ka kada su wayo tuba nake yi mu je wajen ummi